ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a daidai wannan lokaci. Haka zalika in yi godiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Mutawallin Maradin Shattiman Daular Usmaniya birnin ƙasar Hausa, shugaban tabbatar da zaman lahiya na Najeriya kuma in ce na Afirka. Ya mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a daidai wannan lokaci wayannan bayan Allah da kake ga mun tara a wannan wuri su ne 'yan social media wayanda suka yada manohi da tsare-tsaren jam'iyya ta APC. Amma Allah cikin nashi iko, Allah ya taimake ka, wayannan mutane da kaka gani sun yi wani abu wanda ake kira sun yadda dan mangwaro sun huta da kuda. Dukkaninsu ƙwansu da farfatarsu sun amince su ci gaba da yada manohi da tsare-tsaren gwamnati, kuma su baiwa gwamnati kowane irin goyon baya da haɗin kai domin aikin da take babu dare babu rana na tabbatar da zaman lahiya a wannan jiha tamu ta Zamfara. Allah ya taimake ka, ina tabbatar ma da cewa wa'annan mutane da muke tare da su a daidai wannan lokaci, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wasu su tuni sun fara yaɗa manohi da tsare-tsaren gwamnati, wasu su kuma sun yi magana akan cewa suna son mu kawo su wurinka domin su dai abinda a farin cikinsu su ne su tabbatar da maganar nan da aka faɗi na cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara mutum ne mai karamci da mutunci. Kuma alhamdulillah Allah ta taimake ka, tun kamin ka hito ka saurare mu mun tabbatar da kana da karamci kuma kana da mutunci. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah yadda ka karrama mu, Ubangiji Allah ya karrama ka, yadda ka mutunta mu, Ubangiji Allah ya mutunta ka, yadda ka nuna mana wani abu muke, Ubangiji Allah shi nuna ma wani abu kake. Allah ka kare ka daga shirin mashiranta, Allah ka tsayan ma da kujerarka. Wannan position da kake akai, Ubangiji ka nuna mana ka sake koma ma kujerarka ta 2023. Allah ya taimake ka. Abinda nake so in tabbatar ma da shi a daidai wannan lokaci shine kamar yadda waɗannan bayan Allah muka gabatar musu da letter of approval na zaman su jagororinmu na matakin jiha da kuma matakin local government. Insha Allah ta'ala yanda waɗannan ne ga wakilai nasu mun ka zo da su, to insha Allah za mu yi kowace local government mu ƙara sabunta musu wannan takarda da mun ka ba su, waccan da mun ka ba su ta APC social media forum, to za mu hannunta musu appointment letter na zama jagororinmu a matakin ƙananan hukumomi na Zamfara State PDP social media forum. Haka zalika Allah ya taimake ka, mutanenmu waɗanda muka hurɗa da su su ne state esco, su ma insha Allah za mu buga musu appointment letter na su cire waccan letter da suke da ita ta APC social media forum, su yi amfani da wannan letter da za mu ba su ta Zamfara State PDP social media forum. Abu na gaba, Allah ya taimake ka, waɗannan mutane da ka gani mutane ne waɗanda saboda waccan tahiya da mun ka yi tare da su gwargwadon hali mun kamanta musu tahiyar da muka yi da daɗi da waya duk sun yi na'am, suna tare da mu. Shi dalili da mun ka taho wannan jam'iyya kuma mun ka zanna da su, kuma Allah cikin nasu iko sun ka fahimta. To Allah ya taimake ka, insha Allah waɗannan mutane za su ci gaba da yaɗa manohi da tsare-tsaren gwamnati, kuma wannan ƙungiya insha Allah ta'ala za ta rubanya ƙoƙarinta fiye da yadda baka sa tsammani ba. Kuma Allah ya taimake ka, waɗannan 'yan social media da muke da su muna son idan sun samu ne a yalla yazin ɗinsu da ciyamomin local government waɗanda za a cewa duk wani commitment wanda ya tashi za su shiga, domin muna son fotin local government ɗin ga Allah ya taimake ka yadda suka dawo jam'iyyar nan ta PDP, to ya zamanto suna kafaɗa da ciyamomin su na local government, duk inda ciyaman na local government yayi
su tafi su ɗauko hotuna su tuttura ga social media inda za a kare manohi da tsare-tsaren gwamnati su ci gaba da kare manohi da tsare-tsaren gwamnati. Kuma Allah ya taimake ka, su kansu state esco namu a matakin jiha muna son a ba su gudunmawa ta musamman, kuma a ɗauke su amana domin a ci gaba da tahiya a cikin amana da kuma mutunci, wanda insha Allah ta'ala wannan tahiya ba musamman inda za ta tsaya ba. Haka zalika Allah ya taimake ka, kamin mu dawo wannan jam'iyya, wannan kungiya ta mu tana da ofis wanda tun lokacin da ni shugabanta ne da kilarin na koma jam'iyyar PDP sun ka tafi sun ka sa mai kwaɗo sun ka rufe. Saboda haka Allah ya taimake ka, muna roƙon a taimaka mana da ofis state headquarter kenan, ko da ɗaki guda ne wanda za mu rinka shiga muna gudanar da abubuwanmu ba tare da mun abin nan ne ga mai wani cewa ina zamu ba. Wannan kenan, Allah ya taimake ka. Daga ƙarshe zan yi amfani da wannan dama in ƙara maka addu'a albarkacin bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal mannanu badi'us samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Dukkanin bukatocin honorable da Bello Muhammad Mutawallin Muradun Allah ka biya mai su. Daga ƙarshe Allah ya taimake ka ga sakataren waccan kungiya kuma acting sakatare na wannan kungiya tamu, Zamfara State PDP Social Media Forum, dan gwagwarmaya Comrade Ahmad Jamba Muradun. Za mu ba shi dama ya magana a madadin waɗannan mutane da mun ka ɗauko. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, suna na Comrade Jamba ko na hito daga ƙaramin hukumar mulkin Muradun daga mazaɓar Jamba ko. Allah taimake ka, na tsaye ne nan da yi magana a madadin 'yan uwana AAPC social media waɗanda yau za mu bayyana mu baya mu zuwa gare ka da kuma wannan gwamnati ta mai albarka. Allah taimake ka, babban abun farin ciki a yau da zan faɗi a gabanka shi ne, wallahi ko da na taka kafa da shi gama house aka kawo mu wannan wuri, wallahi sai da hawaye suka zubo mana, wallahi. Kuma dalilin ya haka, shekarar mu 8 mu yi ta siyasa da kai ta APP da wannan APP, so shekarar mu 8 ta gwamnatin tsohon gwamna, wallahi ga 'yan uwana nan su a shaida, wallahi ba a taɓa gwamnatin da ta karrama mu ba kamar haka. Kafin in aminta in yarda cewa zan canza sheka zuwa wannan jam'iyya, mai girma famanan sakatare Abubakar Jafar ya yi kokari saboda na wahala shi sosai, ya sha wahala wallahi ya yi wata 6 yana kirkirata, sai ya taho mun tattauna magana, ya taho da ni har so mun zauna, da na koma sai yan uwana APC a samu dukkan jam'iyya ta nada kwamiti a kira ni sai a yi orientation sai a ce ina zaɓe. Wallahi ya sha wahala. So amma Allah cikin iko ne yau ya yi nasara, kuma wannan nasara ta samo asali ne da manuhohi da ƙudurin na alheri da muka fahimci wannan gwamnati ta tana da. A lokacin da muka je ofis ne muka yi declaring, ya ba da dama a kira Sa'idu Mai Shanu mu yi hira Zamfara rediyo, domin ina ɗaya daga cikin manyan jagororin social media a mataki na jiha. Ya ce to yana da kyau a jiga baki na yi hira gidan rediyo cewa abubuwa wacce harkar man da wannan. Cikin abubuwan da na yi jawabi gidan rediyo na haɗa musu ni ce babban abin da ya burge ni kuma ya bani shawa na wannan tahiya abu biyu ne. Na ɗaya, matsalar insecurity wadda ka jajirce kanta, wadda na tabbata har ga Allah kai ɗaya ka san abin da ka damunka na abubuwan da ka faruwa a cikin jihar Zamfara. Abu na biyu da ya ƙara burge ni, a gaba ɗaya dukkanin cabinet naka na wannan gwamnati 75% of 100 dukkanin su matasa ne. Wallahi yan social media sun yi gwagwarmaya, ya gwagwarmaya, Allah taimake ka.
amma dukkaninmu Aminu lecturer ɗaya ya taɓa amfana da ɗanɗanon gwamnati, kuma ko shi sai da aka kai kawo aka kai rana gaba ɗaya, ba ma mutane aka ɗauka 'yan social media ba. Allah ya taimake ka, muna godiya gare ka matuƙa bisa wannan karamci da kai ma matasan jihar Zamfara, musamman marubuta masu amfani da kafofin sadarwa na zamani na social media a jihar Zamfara. Abu na ƙarshe, Allah taimake ka, ina jaddada ma wa'annan mutane da ka gani a cire maganar social media kaɗai, a ruhunan zaɓen su ma akwai role wanda suka play na samun nasarar zaɓe. Example, kamar ni na ɗan social media nake kuma ɗan siyasa nake, na yi takara ta kansila, amma yau da zan wanka wallahi duk da youth leader na polling unit na sai da to da shi ya yadda ya gamsu saboda duk wani sha'ani na matasa na ruwata to ina ciki bambari a wani ba. To yadda ka san nake haka mutanen ga wanda muke tare da su muke, Allah taimake ka. Don haka kada a yi ɗauka ta yan social media. Example na biyu, zaɓen bakura da an kai na Honorable Ibrahim Titukur, wallahi muna cikin mutanen da na sa wa jam'iyyar PDP ciwon kai. Ni ina cikin men committee wanda aka sa na aiki da ɗan birnin Magaji da Musa Zubairu da Sarawa mai layi a rumfan yan geda, duk wanda ya so ya ganan. Mu haka kawo proposal na cewa a yi creating na situation room a wasa. Abdulaziz yana ciki, kowa yana ciki. Amfanin wannan group din sai da mun kai post din dukkanin makarabbanmu na social media 10 polling unit na bakura kana ciki. Da kaga ana so a yi wani abu wanda ba daidai ba, ka ɗauki hoto da shan bidiyo na sakan 30 ka turo a bada quick response ga polling unit din nan. So akwai abubuwa da dama wanda Allah taimake ka, lokaci ba zai ba mu dama mu bayyanar da su ba, amma tun da muna tare da makarabbanka da izinin Allah za mu isar da sako gare su su isar zuwa gare ka. Abu na ƙarshe, Allah ya taimake ka, ina baka tabbaci da izinin Allah 2023 in dai gwamnatin ga ta ɗore haka da ta haya da matasa, wallahi sai an ce wani ya tura ya takarar gwamnati Zamfara ya kasa. Ina tabbatar da domin radda mun ka dawo zaɓen bakura, Honorable Aminu Sani Jaji ya yi wata magana gabana, ya ce wato sun gano mutumin ga da matasa shi ka aiki shi yaƙe su, kuma wallahi in an ka tafi haka wallahi 23 APC ba ta iya shiga zaɓe. Dalili ne kuma shi ne matashi wani ya ci abinka ko rayuwa ta shi na iya karawa ga harkarka. Wallahi sun karya, kuma mu mun san sun karya don gaban mu suka wanda gobe. Daga ƙarshe mai daraja gwamnati zan takaita saboda ƙarancin lokaci da kuma kai da za a ba dama ka yi jawabi. Ina addu'a Allah subhanahu wata'ala ya shirya ma gaba, Allah shi ma jagora, Allah wannan gwamnati taka ubangiji ya Allah shi ba ta kariya, Allah duk wani mai son ya ga kasawarka ubangiji ya Allah shi gwada mai iyawarka, Allah shi gwada mai iyawarka, Allah shi kare shi kare kujerarka. Bayan wannan Allah taimake ka, muna ƙara neman alfarma har yau waje hulɗar ga ta social media kamar yadda kasan mutuncin da kasan karamcin da Allah taimake ka a ci gaba da karawa mana. Mu mutuka ana karawa mana to wallahi sai yadda ƙarfi mai ƙari. Allah subhanahu wataala ya shige mana gaba, Allah ya taimaki wannan gwamnati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu da wata niyya na zamu samu durin asirin da Allah ka yi mana ya muna. Haka babu wani abu da muke bukata a duniya illa mu ba tarihi ku ce uwayen ku sun yi mulki sun ba muku tarihi mai kyau. Don haka wannan ƙungiya ta fita social media ina tunanin yanzu za mu garwaye ta da wanda kuma ka isko domin a yi tsari mai kyau tsaftatacce wanda kowa za a sa shi ciki, kowa zai yi alfahari da wannan gwamnati. Kamar yadda kuka sani mu ko da muka zo muka isko magana social media mai karamin albashi cikin su 50,000 ne, mai karamin albashi daga 150 ne 75 sai 50,000 wanda duk bukata ta shi ya za mu yi matasan mu a bar ɗauka ko walakantattu, ya za a yi a ga cewa kuna da abun yi, kuna iya tahiyar da gidajen, kuna iya taimaka ma na bayan.
shi yasa ni kirkiro wannan muka yanka musu albashi muka yi categories 1, 2, 3 domin a rinka taimaka muku. Domin bai yiwa mutum da yana gwagwarmaya da kai babu abin da yake samu. Saboda haka wannan dama ce wadda yanzu na magana da PPS za a haɗu da sakataren gwamnati da duk masu ruwa da tsaki su malam wakalla su kowa a garwaye. Idan aka garwaye a yi tsari mai kyau domin ku rinka fitar da manuhohi na gwamnati. Bai kamata a ce har yau wani abu ya faru da social media ba sai malam wakala ya gani ya yi magana ko mun tara anka ya yi bakin cika abin da ya gani bayan ga mu muna da ku warfa ya ce. Saboda haka za a yi tsari da za a hitar da shugabanni tun daga jiha har mazaɓu. Tun daga shi an samu ga su malam wakala ga kantomomi da suka dawo da sauran mutane da na dawo. To adalci shine don a haɗe tun da an zama abu guda. Magana ma yanzu social media malam wakala social media mutane social media PDP duk ya ƙare. Don na haɗe su daga yau. Social media guda da social media da PDP. Saboda haka sakataren gwamnati ka kirawo su mitin a harwace a yi abu guda tun da duka buri guda aka wasa shi. So ba magana a ce wannan wancan a'a wayanda aka sa makamansu su ci gaba da makamansu za a ci gaba da biyan albashi amma dai a sake shugabanci a sake tsari wanda waɗanda na shigo a yi accommodating kowa domin a yi aiki tare a taimaka ma gwamnati. Saboda haka na ba ku sannan dama kuma mun hitar da tsari da za a je a yi mako workshop domin za ka ga yara yaro yana da hazaƙa amma small fish yake so ya faɗi abin da a ƙudurin shi amma bai iya ba. Wani yana jin nauyin ya tambayi wani. Idan aka yi wannan workshop din za a hitar da leaders waɗanda Hausa suke iya rubutu mai kyau sai a mai masu su da turanci a mai da masu su yi posting. Akwai waɗanda ke da Twitter kuma muna son all the social network kasance kun yi register kuma kun yi account so that we rinka promoting government activities da kuma promotion na wata abuci na gwamnati. So yana ganin ya'yan wannan sakataren gwamnati da su PBS za su shirya wannan a duk group ɗin da sun ka dawo to sai a haɗu. Idan aka haɗu ga baki ɗaya sai a yi abu mai tsari a hitar da shugabanni tun daga jiha har mazaɓu kuma kowa kada a bashi baya. Mu kuma a matsayin gwamnati za mu tabbatar da cewa mun taimaki kowa. Mun bukata shi ne bukatar mu rage talauci. Wannan abubuwa da ake idan mutane na da abun yi hatta tsaron da muke fama da shi zai rabu. Dama matsala in kana cikin talauci to shedan zai tafi ga maka kai. Za a wani crime don ka samu kuɗi. So muna son mu rage waɗannan. Haka insha Allah wannan wata idan kuka ƙara wannan tsari sai a haɗa da na gasar to sai a yi shi lokaci guda. Saboda ina son Allah ku zauna da abun nan ku tsara yadda za ku yi wannan. Kuma malam kala da kuma duk waɗanda suka zo to duk yaran su shigo kuma za a yi kamar monitoring team daga cikin wanda za ku rinka monitoring activities da ake yi domin wasu ma daga ciki za su rinka rubutun da ba shi bane ko kuma out of context wani daga abin da ake magana a wuragiya. So dole za ku samu shugabanni na monitoring kuna gana abin da za a yi da duk irin ma situation duk kuna aiko wannan. Sannan sai batun ofis a sakataren gwamnati zai nemi ofis ne zai bada na ita haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta social media wanda shugabanni ne kuma yana tunanin ma kamata su shugabanni a samu masu ofis a wajejen ofishin gwamna don koda akwai wani abu ba su da an je neman su ba. Wannan zan
ƙara zata da godiya ta gare ku. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya sa mu ita koyi juna, kuma ina wanda wannan dama tabbatar muku cewa duk wasu tsare-tsare na gwamnati za a yi, za a rinka tafiya tare da ku, kuma za a buɗe wannan tim da in gwamna zai ta ko wani ƙarfin gwamna za a rinka iba yawancin ku ana taya da ku saboda yin posting mai ma'ana da kuma faɗa wa duniya halin da ake ciki. Ina godiya kawai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kai kowa gida lafiya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ahmad Muhammad Jambako, wanda aka yi sani da Kwamar Jambako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nasir Jafar, Chairman Board of Trustee, PDP Social Media or Data APC. Amma yanzu mun canza layi, sannan kuma Secretary General na AAR Leadership Forum shi ma a daren rabon aji. Sannan kuma Secretary Koguna Volunteer, kuma Pioneer na Koguna Volunteer shi ma a yau mun aji. Assalamu alaikum, sunana Sayyidi Muhammad Sanusi, wanda aka fi sani da Sayyidin garkuwa ɗan malikin Gusau. A yanzu na aji na dawo jam'iyyar PDP domin goya ma mai girma mai daraja Honorable Dr. Excellency Muhammad Bello Matawalle. Assalamu alaikum, sunana Buhari Ayuba Gumi, Chairman na Gumi APC Social Media Forum, a yanzu kuma Chairman Gumi PDP Social Media Forum, sannan kuma ni ne Chairman na Gumi Bukoyin APC Social Media Forum, yanzu kuma mun canza wata suna zuwa Gumi Bukoyin PDP Social Media Forum, kuma sannan za mu mun da wannan jam'iyya ne domin to. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Hafizu Rilwan, wanda aka fi sani da Hafizu Iranin Shinkafi. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ziyar Muhammad, wanda aka fi sani da Sarkin Samari. Ni ne shugaban kungiyar Kogunan Media Network Zamfara State, amma daga yau na aji na dawo PDP. Allah mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Shafi'u Adamu Shinkafi, shugaban ɗaya daga cikin jagororin APC Social Media Q. Daga yau na aji wannan tafiya na koma PDP insha Allah. Assalamu alaikum, sunana Naziru Abubakar, wanda an kai sani da Naziru Dogo Gusau, Chairman Shehiya Independent Social Media Zamfara State. Daga yau na aji na dawo jam'iyyar PDP a ƙarshen Dr. Muhammad Matawalle Maradu. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Dangaladi Mamakura, shugaban AAR Media Team na jihar Zamfara, kuma coordinator na Zamfara State Social Media Forum, wanda daga yau na aji na koma jam'iyyar PDP. Sunana Muktar Ayo Jambaku, shugaban Kwamar Tambakon Sport a Yashu Maradu. An bari an dawo Kwamar Tambakon Sport a Bakar Jafar Wale Maradu. Assalamu alaikum, sunana Kwamar Nusfi Buhari Kane Kaura, ni ne shugaban social media na APC ta karamar hukumar mulkin Kwaron nan wada, kuma yanzu ma je mun dawo mun fi tahiyar Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradu. Assalamu alaikum, sunana Ukasha Muktar Bawa daga karamar hukumar mulkin Kaura nan moda, ni ne sakataren APC social media. Sai yau cikin ikon Allah ya kaddare na ya da ɗan mangwara na huta da kwada na bi gwamnatin jagoran zaman lafiya na Afirka baki ɗaya. Suna kuma da abin da amsa yau lecturer Gusau, APC a da yanzu mun yadda kwallon mangwaro mun huta da kwada. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Ibrahim Aminu Zuma Kaura na Muda, ina tafiya a matsayin sakatare ta fitar kwanar social media. Yanzu kuma na je da zuwa ga gwamnan gaskiya, gwamnan adalci da ta Muhammad Matawalle Maradu, ubangiji ya jagora. Assalamu alaikum, sunana Comrade Bashir Ibrahim Gusau, wanda aka fi sani da Shehi, ɗaya daga cikin jagororin Zamfara State APC social media a da, amma a yanzu mun yadda kwallon mangwaro mun koma PDP mun bi bardin ƙasar Hausa. Assalamu alaikum, sunana Aliyu Aliki Gora.
suna Aliyu Kwaliti Gora. Ka canza shekara daga jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP idan mun da Assalamu alaikum. Suna na Abu Sani Adun daga Talatan Mafara. Na canza shekara daga jam'iyyar APC zuwa PDP. Assalamu alaikum. Suna na Ahmad Mustapha Jambako wanda aka fi saki da sarkin yakin Jambako. Na yi wannan wanka karkashin mai gida na kuma Jambako. Na canza shekara daga APC zuwa PDP. Assalamu alaikum. Suna na Ramadan Alhaji Shinkafi. Kuma ni da PDP Social Media Forum na yi wanka daga jam'iyyar APC na jam'iyyar PDP. Assalamu alaikum. Suna na Anas Ibrahim Mafara wanda ni ne sakatare na Talatin Mafara APC Social Media Forum wanda a yau kuma a daidai wannan lokaci na aji wannan tahiya kwata-kwata ko da abada saboda mu wahala kuma mun san bala'in da muka sha saboda haka nan bai daraja kuma muna tare da kai ko mi daɗi ko mi waya mu ba mun taho ni na koma gaba ɗaya na koma PDP kuma tsundum babu wani gaba ɗaya. Sunana Zayanu Umar Mafara wanda aka sani da Manzo. A'a ba shi ba. Na canza shekara daga APC zuwa PDP. Assalamu alaikum. Sunana Bello Ali Kuriyan Wajen. Ina ɗaya daga cikin manyan yaran Aminu Lakara Muhammad Kaga. Na canza shekara daga jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Zarar da Musa Kaura wanda aka fi sani Zarar da Musa Kaura. Daga yau na zo jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP har abada. Assalamu alaikum. Sunana Jamilu Ibrahim JA birnin Magaji. Ni gaskiya kusan in ce wanga wanka ne da biyu zan a cikin PDP. Saboda mu alban bai baro kowa ba. Honar Muhammad Umar Wamban birnin Magaji chairman birnin Magaji Lohar Gamen. Ya riga ya kwashe ke mutum duniyar da mun dawo PDP. To da na bawa ga forum din saboda suna APC. To yanzu da sun ka dawo PDP na biyo su kuma mun kara wanka a yan agen. Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Sa'idu Umar Rafi Anka wanda a can da aka fi sani da sarkin yakin kogunan Gusau. Amma yanzu babu wannan magana na koma sarkin yakin Bello Muhammad Mutuwar Lambar Aro. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf na Malam Tsafe kuma sakataren tsare-tsare na APC Media Kiru Tsafe Local Government Chapter. Yanzu na aje waccan tafiya domin na gano ba ta da wani amfani. Na rungumi jam'iyyar PDP karkashin jagorancin mai daraja gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradu da fatar Allah ya tabbatar mana da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum. Sunana Masudu Hayya Bakura, ni ne chairman na APC Social Media Forum. Amma Sunana Sarata Abubakar, State Union Leader. Media Forum. Na canza shekaru ba. ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Aliyu Abubakar mai Islam daga Bukoyo, shalilan zanen Bukoyo. Allah ya taimake ka mu da zanda zai shigo a jam'iyyar PDP har waɗanda ba nashi ba ya kwaso. Ƙayata da tambiyo daji, to da nata da wanda ba nata ba duk ta kwaso. Allah ya taimake ka muna ma fatan alkhairi kuma za mu ci gaba da yaɗa manufofinka. Saboda a zamfara duk wanda yake social media ran mutawalli kullum bai rasa abin da zai ci. Ba irin waccan gwamnati ce ba da za ka kage ka faɗi abin da ba a yi ba a kalubalance ka dawo kame kame. Duran ka yi kullum muna da abin da za mu wani abu sai ma mun bar shi hawa ta rana saboda ka yi yau ka yi to sai mu ga wani har gobe kuma gobe sai mu ga kayi wani kuma sai mu rasa abin da za mu yi to ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najashi Abbas Muhammad Markaz wanda aka fi sani Najashi M Abbas, Chairman APC Social Media Gusau Local Government karkashin jagorancin Lecturer Aminu Muhammad Aura
amma da yau bisa yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala na yadda ɗanɗan mangwaro na huta da ƙuda. Ina jiran takardar approval daga chairman dina na zama chairman na Gusau local government PDP social media forum insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sadiq Muhammad Wakili, ni ne State Imam na APC Social Media Forum, wanda yau na yi da campaign na dawo State Imam na PDP Social Media Forum, kuma ina ma mai daraja mai girma a garkuwar matasa fata alheri, Allah ya bashi nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Kwamarar Saddam Sadiq Dan Maliki daga garin Moriki. So kamar dai da abokaina suka yi bayani da Abu Mai Islam Bukum da Jamilu J.A. ni ma dai kusan dai in ce wanka na biyu ne za a yi wannan a gidan gwamnati. Dan tun lokacin da mai girma kan toma kuma zulmi wato Honorable Dr. Awal Ba Mulki ya yi wanka, muna ɗaya daga cikin waɗanda muka samu biyo shi muka dawo muka yi wa bayan mu tun kafin ma a kawo wannan lokaci. Kuma ni ne coordinator Zulmi APC Social Media Forum, amma yanzu mun dawo jam'iyyar PDP Zulmi PDP Social Media Forum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Fahad Abubakar Anka, wanda aka fi sani da King Fahad, tsohon shugaban kungiyar Koguna Media Network ta jiha, kuma tsohon mai shugaban tsare-tsare na kungiyar Madawakin Anka Media Team a jam'iyyar APC kenan, kuma sabon mai ba gwamna shawara ta musamman special assistance kenan, domin mu ma mun amfana. Ahmad Balarabe Anka bai baro mu ba tare da mu aka zo. Muna fatan alkhairi ga wannan tafiya. Assalamu alaikum. Sunana Tukur Yusuf Alzamfari daga birnin Magaji Local Government. Ni ne sakatare na Zamfara State APC Social Media Forum a birnin Magaji Local Government. Daga yau kuma mun aje wannan jam'iyya mun komo jam'iyyar Adalci, jam'iyyar PDP Power. Assalamu alaikum. Sunana Nazir Usman Sabon Gida, ɗaya daga cikin jagororin wannan tafiya ta APC Social Media Forum a da, wanda yau ina da farin cikin sanar da duniya cewa na aje wancan tahiya na dawo tahiya mai albarka, tahiya mai inganci, tahiya mai haske da shugaban wanda da zaman lahiya na duniya baki daya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Comrade Abba Bello Barade Talata Mafara, tsohon shugaban Talata Mafara APC Social Media Crew, sannan tsohon PRO Talata Mafara APC Media Organization, wanda Tamasmo, wanda yanzu a halin yanzu ni dama ko da na shigo nan dan jam'iyyar PDP ne, domin mai girma kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara ya riga ya wanke ni, ya nuna min mahimmancin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Bardan ƙasar Hausa akan irin jajircewa take domin ganin matasa sun samu yancin kansu. Mun shekara da shekaru ba mu taɓa shiga hulɗin da muka samu AC ba in ba wannan lokaci ba. Tsawon shekarun da muka yi tun 2011 mun ka taɓa zuwa gidan maza, mun ka je yanzu, amma dai ba taɓa karama kamar irin wannan karama da an kai. Muna godiya Ubangiji Allah saka ma da alkhairi, Ubangiji Allah biya bukatocinka na alkhairi. A rika takaitawa. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Ma'azu, wanda aka sani da Yin Mafara, dan gwagwarmayar AP Social Media a da, wanda na dawo dan gwagwarmayar PDP Social Media insha Allah. Ina ba da goyon baya kuma za mu ba da goyon baya da basu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana kamar Kabir Yusuf dan Galadima. Na fito daga garin Talata Makura Local Government. A da muna can jam'iyyar APC, amma yanzu kuma insha Allah mun dawo cikin jam'iyyar PDP, kuma za mu ba da gudunmuwa tamu har ila masha Allah. Rawar mu da jam'iyyar APC, jam'iyyar da ke kashe 'ya'yanta, ya samu a cikin jam'iyya mai ra'ayi 'ya'yanta, wanda a yanzu haka ba sai na yi ƙarin bayani ba, kowa ya gani. Mun ga mutuntawa da karamci, Ubangiji Allah ya jagora, kuma Allah ya ƙara wa girma gwamna ƙwarin gwiwa na aiwatar da ayyukan alkhairi da ya sanya a gaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. I Comrade Abdurrahman Ayub Ogumi, aka Shetima, the new elected SUD President 2020-2021.
at Zamfara State College of Education, Maru. I wish to express my profound gratitude to our Executive Governor of Zamfara State in person of Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalli Maradu, Bardin Kasar Hausa, Sheikh Dawla Usmaniya. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Umar Dahiru Kaura wanda aka fi sani da yan Profeso. Ina ɗaya daga cikin jagororin waccan tsohuwar tafiya ta Zamfara State APC Social Media Forum. Yanzu mun aji waccan jam'iyya, mun da wannan jam'iyya ta mutanen kirki. Jam'iyya mai ƙaunar talakawanta. Sannan kuma ina mai amfani da wannan dama in shaida ma mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Muhammad Bello Mutawallan Muradun Bardan kasar Hausa cewa wannan tafiya muna yin ta 100%. Da mu da mutanenmu duk wanda muke da iko da shi za mu yi kokari mu da kawo shi a cikin wannan jam'iyya ta mutanen kirki. Wassalam. Sunana Kwamar Ibrahim Rabiu DC Maru. Daga jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP. Dalilin sakataren jam'iyyar APC na Shinkafi Local Government yanzu kuma na dawo sakataren jam'iyyar PDP Shinkafi Local Government. Ina fatan Allah mana jagora, ina mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Mutawallan Muradun fatan alheri. Sani Jambo da ni ne sakataren watsa labarai na Muradun Local Government na APC. Daga yanzu na aji na koma jam'iyyar PDP. Sunana Kwamar Aliyu Abdulkadir Mara, sakatare APC Social Media a can karamar hukumar Zurmi, wanda a yau sai dai su kira ni da tsohon sakatare domin na bar waccan tafiya na dawo jam'iyyar PDP, jam'iyyar mutanen kirki, jam'iyyar matasa karkashin jagorancin jagaban kasar Hausa, garkuwar matasa bardin kasar Hausa. Don haka ina ƙara jaddada mu baya ta mai girma gwamna na bi har ma bi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Kwamar Ismail Isa Muhammad, member of AA Kaura Social Media. Da yake kwanakin nan mai gidanmu ya canza shekarar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, kuma mun biyo shi mun yi mubaya. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Al-Musani Talata Zamfara. Ga Excellency na ɗan rage ma wani aiki na naɗa kaina a matsayin SA on the campaign. Shawara ta BBS yana shaida. Assalamu alaikum. Sunana kuma ga kasa wanda tuni da ma mai wanka mun koma jam'iyyar PDP sai dai cewa mai shi ne wanka ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Bello Tanimu mai jajiya, sarkin yakin jaji Kaura na Muda. Na yi wanka daga yau na koma jam'iyyar PDP a ƙarƙashin jagorancin Honorable Bello Muhammad Mutawallan Muradun da Lecturer Aminu Muhammad Kaura da babban yaya na Comrade Musudu Buhari Kani. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum warahmatullahi. Da kaka dauko da sunana Scientist Ahmad Dalatu Amshin. Tunda ba da sunana wazo. A da ni ne chairman na APC Social Media Forum, amma tuni na canza shiƙa tun daga garkuwar Shinkafi ya dawo PDP. Kuma yanzu haka ni ne PDP Social Media Forum chairman a Shinkafi Local Government. Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Safwan Muktar Kaura, member Zamfara State APC Social Media Forum. Da girmamawa yau ina tabbatar da mai daraja gwamna na baro jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP, jam'iyya ta matasa, jam'iyya mai son matasa. Ubangiji Allah shi tabbatar mana da alheri da wanda ta yata. Assalamu alaikum. Sunana Bashir Yaro Dankuri, coordinator APC Social Media Forum. Mu ne yake tun shagogi na Sokoto mun ka canza shi kawai tun da kawo Salisu Isa dan gulbi ya mana duk abin da aka ya rike mu ya taimake mu, don haka ya ce ba ma shi za mu yi ba kai za mu, don haka dole da ka saba kamar tero a mutu mu da sun ka ta sun kala ta sun. Assalamu alaikum. Sunana Isa Lawuce.
mu tun gwamnati na da kwana 100 muka bi Galusori wanda shi ne sakataren party illa ta inda muka hito mai ta lecturer ta AB social media bisa ga wannan ya bi ne mu kuma za mu zuwa gura inda kake sha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shafiu Abdullahi Gora daga Maradun Local Government Mazaɓar Gora na Maye. Ina jaddada ma mai girma gwamna cewa daga yau na baro tsohon jam'iyyar wata APC na koma jam'iyyar PDP. Ni ne ciyaman dama na APC a ƙaramar hukumar mulki ta Maradun cikin garin Gora na Maye. Daga yanzu na koma jam'iyyar PDP na goya wa gwamna na a ƙarƙashin jagorancin Kwamar Ahmad Muhammad Jambam. Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Babangida Sa'anka. Daga yau na bar jam'iyyar APC na dawo jam'iyyar PDP ga ƙarshen jagorancin mai gidana da Tamalan Ibrahim Wakala Tokin Malaman Gusau.